da baturiya ta a can da abokai sun yi man kamu, domin a kasar su turawa mata su ne suke bamu. Kunan sai dai mu nemo mu kau in har ba mu kau ku zage mu. To kin ga suna da bambanci dan haka yanzu kasar su zan koma. Al'adidishin waza ya kula da 'ya'yanmu. Asama'u tana da neman masifa kar da ta sa a koronmu. In haka ne to za na tura su yanzu zuwa gidan kakarmu. A'a Aladidi ki saurara ke ce za ki kula da 'ya'yanmu. Kakata ana da ciwon siga kar da su zo su dame ta. Dakata ki ji ba na son na ga 'ya'yana sun ɗauki lalace. Ki jirgi na jira na ki koma gida sai na kirawo ki. Babu ruwanki kar da ki nemi ki zomo kai cikin danja. Me yasa ka ce ba ka san mu wuce tare ka san London? Ko karya ne kake min gaya mani dan na fara gano ka. Dan na ga Habiba na bin kawai burin ta kaɗai ta aure ka. Ke ce kika santa ne ko a yanzu kasar London nake ne ya.